Akwai mutuwa kashi na alamar ƙararrawa a kan Prince Amy. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan mu da sake kasancewa a cikin shirinmu na akwai mutuwa kashi na uku inda muke tunatar da kanmu abubuwa dangane da mutuwa da kuma wahalhalun da suke riskan mutum a yayin mutuwa ko bayan mutuwa. Wallahi yan uwa, mutuwa gaskiya ce, kuma wallahi kowa zai mutu. Haka azabar kabari gaskiya ce duk wanda ya tsaya. Haka zalika ni'imar kabari gaskiya ce ga duk wanda ya bi Allah kuma ya bi mutum zai aiki masa. Haka zalika tashin alkiyama gaskiya ne, haduwa gaban Allah ma gaskiya ne. Wallahi idan uwa ta ranar da ka gani wa duniya ta kashe ya kake ji a yayin da allura ta soke ka ko wani tsinke mai tsini ya so, to wallahi ma shi da ake cire shi ya fi su tsananin raɗaɗi da azaba da kunci ga wanda bai da Allah da manzon kamar wani abu da ya faru da wani dan samari wanda baya sallah, daga baya ibada, baya komai daga sauraron kiɗa sai wasa. Yanzu za ku ji daga bakin malam. Allah gafarta malam, bismillah. Wani samari ne da ya mutu baya sallah kuma bai da aiki sai sauraron kiɗa da raye-raye da wasanni da kamantan haka. Bayan ya mutu sai aka je aka binne shi. A lokacin nan mahaifinsa baya gida. Lokacin da duk mahaifinsa ya dawo ya iske an binne shi bayan awa 3, sai mahaifin nasa ya nemi da a beto shi. Ko da aka zo aka beto wannan matashi sai aka ga abin bakin gani. Sai tun nan aka kira likitoci da sauran jama'a domin su shaida abin ya zama wa'azi ga mutane. Da aka beto shi duk jikin shi wannan samarin ya canza kamar yadda kuke kallo a yanzu a wannan tsari. Ya sha duka da bugu iyaka, idanunsa sun juye, fuskarsa ta nane, duk ya dare da jini. Kafiri idan ya mutu mala'iku za su dinga dukansa suna masu yi masa kulli da azaba tun a cikin kabarinsa. Wannan samari an ba da labarinsa da cewa mutum ne da ya kasance a lokacin rayuwarsa mai gashin kai baki kirin da kuma wato fatan jiki mai kyau. Ya kasance mutum ne wato wanda yake matashi, jikinsa yana walƙiya kuma ya ƙoshi bulbulbul. Amma ka diba ka gani irin halin da ya shiga a halin yanzu. Ya kasance wato duk gudan jikinsa suransa ta canza ga baki ɗaya. Gashin kansa ya yi fari fet dalilin musiba da bala'in da ya haɗu da shi a cikin kabarinsa. Saboda haka bala'i da azaba na iya sa mutum ya yi furfura tun lokacin furfuran bai kai ba, kamar yadda tashin hankalin alkiyama yake kasancewa wato ga 'yan adam ya sa su yi furfura gashin kansu ya yi fari fet, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari yana mai cewa tsananin tsoron ranar alkiyama ɗan jinjiri ƙarami za a haife shi ya tashi nan take da furfura. Ku duba ku ga wannan ɗan talaki yanda jini ke fita ta hancinsa, tun nan kusan cewa ya sha ibga, ya sha kumtsa sosai daga mala'iku. Musan cewa duk wanda ya yi kwana 3 a kabari ba za a ganin jini a jikinsa ba, alhali wannan samari ga jini muna gani yana fita a hancinsa. Ku duba ku ga irin yadda idonsa suka canza suka juye, duk wannan yana tabbatar mana cewa ya sha azaba a kabarinsa. Kuma inda ya daɗe a kabarin to ba za a same shi da fatan jiki ba. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ubangiji tsare mu da azabar kabari da fitintunin da ke cikinsa da azabobin da ke cikinsa. Ya ubangiji Allah ka haɗa mu da ni'imomin da ke cikin kabari. A cikin alqur'ani mai girma Allah yana cewa kuntu sulul alhayatud dunya da akhiratu khairun wa abqa. Alhali kuma mafi wanzuwa, mafi dacewa da a nema ita ce lahira. Saboda haka lahira ita ce cancanci a ce mutum ya nema ba duniya ba. Wallahi da za a binne mutum a kabari yayi kwana 3 a je a tono shi, ina da tabbacin cewa ranar ta za ta wuce. Idan ka ga yanda tsutsotsi suke yawo tun daga kafafunsa har ya zuwa zuwarsa, mutuna tun da muke ko aljani ba mu taɓa gani face to face, to yaya za mu iya ganin mala'ika a yayin da ya fito mana a surar da ubangiji Allah ya halicce sa. Akwai wata kissa na karanta ta annabi Ibrahim alaihi salam. A yayin da annabi Ibrahim alaihi salam ya tambayi mala'ikan mutuwa da ya nuna masa suran shi yadda suke dukan ya ce masa duk da kai annabi ne ba za ka iya gani na ba, amma annabi Ibrahim ya matsa cewa sai ya gani. Nan take ya ce ma annabi Ibrahim da ya juya, ko da ya juya sai ya ce masa ya juyo, ko da ya juyo annabi Ibrahim ya ce ya ga wani bakin mutum mummuna, kansa yana saman gajimare, kafafunsa kuma sun rufe a ƙasa, kuma tartson wata yana fita a hancinsa da bakinsa. Annabi Ibrahim alaihi salam nan take ya faɗi a sujud. To in har annabi zai ga haka,
faɗi su ne to kai ya kake tunani a yayin da kai za ka ga haka. Wallahi ba mutuwa wuce a fatso irin kwanciyar cikin kabari. Ka duba yadda ake samu ba mu ba ka makutawa, sannan babu fulo balle a yi maganar katifa, babu shimfiɗa a sa haka nan za a wallahi da duniya da rufe maka ido. Ƙaruna ma a haka ya mutu ya barta. Idan mulki ne kuma yake hana ka kabi Allah, ina Fir'auna yake. Duniya ba komai bace wanda ya tsaya ya tunani ko nazarin menene zai faru da rayuwarsa na gobe. Ka tsaya ka tambaye kanka, shin sallan nan da ake yi guda 5 a cikin jami'i kake yin kowace? Salati guda nawa kake yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar guda nawa kake yi? Matsayin ne ka ɗauke zumunci, sannan kuma wani irin tanadi ka yi wa mutuwa da za ta zo ta ɗauke ka a yau. Allah sarki, ina tuna ran da zan ban duniya, da dariya ne zan tafi ko cikin kunci zan je da bakin ciki, Allah kaɗai ya sani. Wallahi dan haka yan uwa mu sani cewa wallahi mutuwa duk gaskiya ce, wallahi kuma za mu mutu. Wallahi mu sani cewa duk abin da muke yi wallahi ubangiji Allah yana kallon mu. Wallahi mu ji tsoron Allah, domin ko da yaushe mutuwa za ta iya zuwa ta riske cikin mun shirya ko ba mu shirya ba. Wallahi a ko da yaushe mutuwa za ta iya tunkara mu. Wallahi da za a ce za ka iya ganin mutum yadda ake mishi azaba a cikin kabari, da tun zuwanka duniya har zuwanka yanzu wallahi ba za ka taɓa darawa. Allah ya samu dace, Allah ubangiji ya samu cika da imani, Allah ya samu kyakkyawan ƙarshe. Allah ubangiji ka ji kamun ka gafarta mana ya ubangiji Allah, ya ubangiji Allah kuma kada ka kama mu da laifin ya ubangiji Allah, ka yafe mana dukkanin laifin ka ya ubangiji Allah, ka mana ka saka mu da gidan aljanna da wasu. Ya da wannan tunatarwar sadaka in mun haɗu a nan, ni ne na har kullum wato Prince A. Allah ubangiji ka wata ta ƙarshen mu a musulman.